level ba. Mun shiga next level. Buhari ne ya ci sansan su kayya. Mun shiga next level. We kill for him people. Mun He shiga become next level. reliable more comfortable. Mun shiga Ya next level. Buhari ya tabbata ko sab. Mun shiga next Na level. ta turanci wonderful. Mun shiga next Rikon level. kasa baba ya yo double. Mun shiga next level. Mun shiga next level. Ai. Mun shiga next level. Baba God make him powerful. Mun shiga next Ga level. talakawa durable. Mun shiga next level. Kai mun shiga next level da dama. Mun shiga next level. Matakin gaba zan faɗi da Hausa. Mun shiga next level. Baba na tune da na Hausa. Mun shiga next level. sai baba Buhari gashi ya Mun ce shiga next level da dama. Buhari ya buge Mun kumurci shiga next level da dama. talakawa addu'a mu ya Mun ci shiga next level da dama. idanu biyu muke ta Mun barci shiga next level da su dama. wala ta bare da su Mun shiga next level su da mu ji dama. sokwata yayi busu busu Mun shiga next level. baba yau ga wata shawara Mun shiga next level. majalisan muka ankara Mun shiga next level. kanta yadda da yan damfara Mun shiga next sa level. ido kansu da haddara Mun shiga next kar level. mu maimaita gidan tara Mun shiga next level. ka sa baki har ido a zaɓe na majalisa Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Mun shiga next level. Ba ta da giwa tana da kwari. Mun shiga next level da dama. Injiniya malin fashi na bangaren Mun misali. shiga next level. Ya ce mun shiga next level. Haka. Kai. Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hana karya ba bagata ga na ƙauyuka da mun birni. shiga next level da dama Jirgin fito Buhari. ana karya baba gada ga dukan talaka harni Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka yau. Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hana karya ba bagata ga na ƙauyuka da birni. Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka da birni. Bakar da ma uban zara a dan talaka ne kai. Mun shiga next level da dama. Najeriyar mu mun gane kwarai rukunta sai kai. Jirgin fito Buhari. Galika da kyan mutum Aisha Allah sa kamar kai. Mun shiga next level da dama. Jirgin fitan kasa Baba Buhari bai da rauni. Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka da birni. Walken maza uban Yusuf ginshigin kasa ta. Mun shiga next level da dama. Bangon siga mutum Aisha kun rabe da gauta. Jirgin fito Buhari. Ilimi ya dangare hasken jam'iyyar mu kwata. Mun shiga next level da dama. Ka samu karbuwa baba a ƙauyuka da Mun birni. shiga next level da dama. Garjima Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka da mun birni. shiga next level da karfin mu a tawaga Buhari Mun shiga next level da dama. jirgin fiton kasa muke tafiyar rufin asiri Jirgin fito Buhari. mun so Buhari ko gobe muna faɗi da Mun kwari shiga next level da dama. gaba ta fi baya tsoho zakarin gwaje ma'auni Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka da birni. Ita take canki giwa kike yin gudu barewa. Mun shiga next level da dama. Kai Allah ya bai sarauta zaki kana da baiwa. Jirgin fito Buhari. Kowa ya haye wa tsoho ku ji inkiyar Mun sagawa. shiga next level da Ga dama. ma'anar labul da karfin mu a ƙauyuka da birni. Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka da birni. Da gaskiya ka girme su wajen tara masaura. Mun shiga next level da dama. Masu kokarin su samun su ko kai na kun ka gyara. Jirgin fito Buhari. Ka ja gaban su ko za su ishe ka to da saura. Mun shiga next level da dama. Tafiyar kuce da bambam maganar suna da rauni. Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka da birni. mu kara addu'o'i da shirin mutunta noma Mun shiga next level da dama. tana bangaren hagu kai yayi tamfarin da dama Jirgin fito Buhari. noma gasar mu za mu yi kudu har arewa mu ma Mun shiga next level da dama. mu bi next level fatan mu a ƙauyuka da birni Mun shiga next level da dama. Jirgin fito Buhari. Hada karya baba gata ga na ƙauyuka
addu'a dattijo talaka ne ma'auni shiga next level da dama. gardama Ana karya babu gata ga na ƙauyuka da birni. gama duniya ruwan dare magana nake da ƙarfi Mun shiga next level da dama. na tabbata wukar fawa ta kware da kaifi Jirgin fito Buhari. ina jaririn mu wallahi Buhari ne mayafi Mun shiga next level da dama. shiga na zalabu in ka isa o garyata ne Mun shiga next level da dama. jirgin fito Buhari inda kana ganin reshe kulka kalli ganye magana ake ta nunan ne me ake da danye in ka cire uba kan ne ginshikin siyayye raba gardama dattijo sanin shirin ka sai ni jirgin fito Buhari ga malamai mu ba ma da mu'amala da boka auka suke sun tara jini suna da wanka Buhari shi kadai ya sa 'yan baran da kuka next level matakin gaba za ku gaskata ne jirgin fito Buhari bari ta Isma'ila ina kiran ga kaiwa su haibu na ciki likitan baba jinjina ma Jirgin fito Aya. Buhari. itin da yana ciki Sabi'u zai kula da mu Shiga next level da dama. ga mu a nazilabul kura kuma tanjabul kamar Mun shiga next level da dama. jirgin fito Buhari Ana karya babu gata ga na ƙauyuka da birni. injini a malin fashi da baitukan gwanina Mun shiga next level da dama. yaki a bar kwamanda da masali mai amana Jirgin fito Buhari. tilar na kai da wambai hajji hamza fuskari na Mun shiga next level da dama. kwamishinan muhalli na masali karyara Mun shiga next level da dama. jirgin fito Buhari Ana karya babu gata ga na ƙauyuka da birni. kaka kare su waken suya kana da kwaje Mun shiga next level da dama. maniri ya kubun ka zana mataimakin masali Jirgin fito Buhari. zangar da shugaban mata safiya da sauri Mun shiga next level da dama. a gaida safiya da wuran ƙauyuka da birni Mun shiga next level da dama. jirgin fito Buhari Hadiza yar bala Usman ga kidanta ya zo a fado authority kuma ake kiran mu mun zo sai na kira uba sani sannatan mu ya zo Kaduna santar uba kai kake da birni jirgin fito Buhari Ubati na dan amanar dutse yana da girma Nasir Dano na Buhari da baitukansa shi ma Aminu da ba ma na ciki zantukan da dama Aminu da ba ya firgita zula kan misali jirgin fito Buhari kafin na karkare wakar zan kiran Ameci Rotimi Ameci na riba zarabin ta munci Jirgin fitar Buhari. Hadisi ne ka kan tafiyar baba ba shi bacci Mun shiga next level da yau mun dama. shiga na zalabul hadi nasiri ka karrama Mun shiga next level da dama. jirgin fito Buhari Ana karya babu gata ga na ƙauyuka da birni. mun shiga na zalabul da dama Jirgin fito Buhari. hana karya baba gata ga na ƙauyuka da birni Mun shiga